to wannan shine yadda mutum zai yi trading ko in ce zai yi investing na Bonotrain, saboda gaskiya wannan ya sha bamban da sauran. So ina fatan kamar yadda kike tambaya, insha Allah za ki gamsu don abin da zan yi. To kin ga da farko dai idan kin kwafa wannan link din shine za ki shigo, amma ba ki kwafa ba ko kin shigo zai dan ba da wani cikin ara koma. To yanzu misali wannan shine wallet dina, kuma shi wannan kullum zaka iya withdrawing din abin ka, ba lalle wai sai ya kai wani adadin kwatin ba. Kin ga wannan minti 11 da na cire abuna da nayi withdrawing din shi, kuma dudu ba wai wani yawa yake da shi ba. Kin ga shi na 1.28 tron. Wannan ma dai a takaice jiya nayi fara yin shi. So ga wannan ma shi ma duka abin nan ne, ba wani yawa yake shi. Kin ne gan shi akwai yamma duka za ki gan su, ba wai wani tsawo abin nan suke da shi. Wannan 2.75 ne. Idan kika kwafa wannan link din za ki koma wurin wancan abin, ranar cycle nan wurare sai ki shige shi misali haka. Idan kika shige shi sai ki ƙara kwafin wannan sai ki pasting na wannan link din, za ki pasting din shi a nan link din a nan wurin. Idan kika pasting din shi haka za ki searching. Idan kika searching din shi zai bude insha Allah. Yana searching a ƙoƙarin buɗewa. To gani na circulation. Insha Allah zai bude. Wato kin gan shi gashi nan sun fara da invest, kuma direct kawai da kai ga kuma inda fulani na gaya miki fulanin guda 4 ne. Wannan idan mutum ya shi ne a kwana 65 shi ne mutum zai iya yin shi nan wurare 4.7 abin nan. To shi tun nan wurin kwana 65 mutum zai samu 305 na abin da kai. To shi ne daya kwana 65 ya danganta da yanayi. Idan mutum zai, in kina ganin zai haƙuri ki jira, to kuma kina ganin ba za iya ba shi kenan. So sai wannan ko wanda shi ba wannan tana ɗanyen slow. Shi sai wannan shi kuma wannan shi ma kamar yadda ke gani ga shi cikin kwana 45 shine za a yi abinki zai dawo duka. Sannan shi kuma na kina da 256%, 5.7% ne daily kullum na abin da kika ji. Sai wannan na ƙasa shi kuma 28 days ne, kwana 28 za ki samu 188%. sai mafi ƙarancin alaikum salam shi ne wanda mutum zai samu 162% kwana 21. So duk yadda zaki misali idan zaki na 50 din to abin da ake so in kika tashi 50 din ki sa 53, saboda sun gaya maki akwai guda 3 tron da za su abin na azin charges. Misali 50 sai ki sa 53 za ki invest din shi, kina danna invest zai maki connecting da wannan tron wallet din ki. Kin ga shi haka. Yanzu misali inda ina so in ƙara yi ne ko zan sa confirm, to amma already na riga na yi, sai dai in yi cancel na abu. To kin gan shi abinda na investing 53 tron, na yi withdrawing 4.04 tron. To kin gan shi, so ina ga kamar wannan ya fi sauran gaskiya. Kin gan shi ne reliable project. It's based on a smart contract that runs automatically on the Tron blockchain. It is one of the few fully audited investment DAF
The contact source cannot be edited or deleted, invested, dividend, or also automatically fed through the smart contacts. Shi wannan idan mutum ya sha bamban da sauran. Domin ban da wannan akwai wanda na yi, amma wannan ya sha bamban gaskiya da sauran. Wannan ina ga shi ne a takaice insha Allah. Idan kina da wani tambaya sai ki ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.